UFA ne banda bibi. Azumi, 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 azumi. Ina sha wuya, azumi yau na sha wuya. Ina sha wuya, azumi yau na sha wuya. Ina tuya, azumin yau ya ban wuya. Dubi yadda na koma kamar mai noma a cikin rana. Gashi Maryam tana kirana, ga kuma Hafsat tana kirana. Ga Fatima ta yi sako, na san maganar wata wace lera maran basket ne ba na yi. Hello? Azumi dai ya dawo, me kike so na kawo? Ko kuma baki so na dawo? Ko siga sai na kawo, ga madara ga kwai na sau, kayan sallah ma zan kawo, inda kina so a kawo, bayan sallah za ni dawo.